Kano, Mubarak ɗan Kano, ɗaukaka tsirabbana ce, shi so zaman jini ne, shi ya saka mu joni. Mubarak ɗan Kano, ɗaukaka tsirabbana ce, shi so zaman jini ne, shi ya saka mu joni. Kaunar da mun kai wa Mubarak za mu je magana. Allah wala ai ake tsallaka titi ai hakuri a ga mun zuwa maka ai hakuri zuwa maka ko baki ne haka ake tsallaka titi ai hakuri kai hakuri wala dan Allah kai hakuri wala kullun nan kike gani ba da mun tambaya ko wani gari kuke mun ka ga mun ainihin daga daga kauyen ta daga daga ba kuke nema dan Kano kuke nema kuma ka san shi na san shi Allah san shi ko ta muke so mu wurin shi mu da shi ka kula la ilaha illallah sai dai akwai wani sa'on goyi ko nawa ne kai ko nawa ko nawa ma ne za mu ko nawa ne za ku iya za ku iya ba da ka dan nan ba kan kana mun da ba sha hudu ba na bane ba ka ma abin da ke a kan bari ka wannan suke da kai cike da kudi na kudi ne na na kudi ne na ba kudi to yanzu za ku ba da kudin da ko za ku ba sai an je can za ku ba da ko dan na sa an ko ya da Bashir gwada kamar ya gwada ma ya riba ka gwada ma bai kamar ya gwada ma in ga dan Kano shi ma nan da shiga ba nan ba shi ma nan da shiga ali inda za su ba kudin ali shi ma nan da shiga na ya riba kamar ya shiga da shiga ko dai bari cire da bari cire bari a shiga wannan wuri ba a shiga da kan bari cire Dole ku ga mu mara dan Kano yau. Wata za ka yi. Dubu shirin ba za ku ba da. Za ku ba. Wanda a ga. Allah ya kawo mana abin nan a sauƙaƙe. Amma da za a yi mu bakin cikin haduwa da Mubarak dan Kano. Ai san malam liman. Kaga malam liman. Yarima. Ai jima su gudu. La, suna ta haraka. Jiberi na ta. Kai. Ban kamar na garin mu ba. An yi iska irin bazaran nan ta kada. Ya sai. Ai liman ni kai ashe na rabon maka wannan aljanna duniya. Ai ni da wanda bai zo bin ni ba. Ne kallo ba. Amma ne kai wannan alama albarka ne su wannan abu ni kai sha abu ne ai kai kun bai ni ko daga wannan abu ba kamar ta ka ni maka ko ne kamin yanzu wannan in na ga mai inda na wannan abin kawai ne na yi ba ai wannan abin aka gan shi kawai ko an ware da ruwan shi ne yi ba da ba shi ya muka gaskiya ya mun da ba samu ci gaba ke da rabon maka wannan kuma Allah bara Mubarak ya Mubarak kawai muke ne ai ya Mubarak ne ya rage ai mu ne ga sauran Mubarak wannan uwar ka ta haihuwa na arziki ne kaje gani Allah ba uwa ka albarka ai wannan ba Allah kai ne wannan zo wannan zan kawo haba na zo inda zan kawo ai wallahi kuma ka asa na zo Mubarak ɗan Kano, ɗaukaka tsira. Ba shi kuma jau ba da ba mu na abu to shi ke sauka ta shi. Yawwa! Alhamdulillah Allah ya kawo mu. An zo. Gidan Mubarak ɗan Kano an zo. Ƙware kau. Mun dan kwana ce tun daga nan har can abin da ya sa mota ma ta shiga. Kai. Gaskiya ƙawanci daban yake.
ka fasa man gilas ka fasa man gilas yawo ka fasa man gilas ka fasa man gilas sarki yau sai ga ni ga babara to ilu ya a hito mana ilu ni yari mana ka sai tuwa mako ka hito mana ilu kai yawo nawa ne kace kudin ka yawo san dai na ce muku 15,000 amma yanzu gaskiya 20,000 za ku bada Allah sarki ai baran ba kama abin da ke addini ai tunda da ya kawo mu Allah sarki ba shirka Allah abincin mu Allah sarki ba shi ba shirka ba na tabbatar gidan ta jira ai kilga jira ai kilga kai ne mu ka gwadawa jira inda yake kawai zan nuna muku jira kwantar da duka ba shirka hai akan shi ba muna iya bada komi ba to yau har nama in dai kan mubara ne to yau har bada komi yanzu idan kuka je kuka miƙe nan wurin nan Allah ku sa yamma take ko gabas nan da gabas daga kusan ne gabas to idan kuka je za ku ga wani gida mai farin gate yana nan da kun je ku yi nokin yau mun san nokin ne haka mu san nokin ba wannan ran uwar shi ta haifa abin kirki ku zo mu ka ku sauri to kan gari ba mu san nokin bai ga mu yau loki kace ko loki ko loki wannan ba ku samu dutsi ainihin ku kwankwasa gida idan kuka samu ba tsakuwoyi ba dutsi wannan kwankwasa kaɗan wannan ko yawwa wannan Mubarak ɗan Kano, Mubarak ɗan Kano. Ba dai an nuna wa nan ne gidan Mubarak ɗan Kano ba. Nan ne. Ai nan ba inda za mu sai ya zo nan mun ga Mubarak ɗan Kano. Kai ka isa mu ban nan wurin. Ina za mu na Habibu. A ko shekara zan muna ba. Kuke hedi ana ji. Iya rima. Ani na zo. Ayo ani nan na ga gida. Ni ma ka ga wani daki ma da na hango ciki. Shi sa a bani. Ai in dai ma dai ba mu sa mun bakin ciki ba. Mu mun ga na wurin zama. In dai shiga gidan nan ko to babu. to wai ne fito ai da ga Mubarak ɗan Kano kuma dai to Ni ban da ta ko ne ban kuma kauye. wai ka san me na ce ka san me na tuna me wannan abin da wanda ya dauko mai ta uku ana ta Allah sarki Kaga bibu. Allah sarki Kaga bibu. ai makala ka wani To ba ga da zama na biyo ba a ce ta ciki ake shiga. Ciki ake bi. Kira ta kai na ne. Ka wai kai ina baka labari. Ka zo ta da ake wani. wai baka ji hawani Bai da ba ga gudu shike ba. Bai gudu shike da mun ana tiyana. ashe ba ni ke da lura ba Ina ma na lura. Ina ta ina tunanin Mubarak dan kana ba dai mun zo gida ba. Ka ina gidan. Bari da su. Bari da su. Bari da su. kai nake ma kamar abin da fuska ne Ni man kai yi irin. Waya ne zai na karkata. ya kyau kan da karkafa Ai gidan gidan Mubarak. yari mai na kawai yana wahala Ashe sai ji muna kan fada. Kai wai magana ko ba koyi ba. Wa! Ni da kai. Abdullahi Wai irin wannan gine-ginen mawa ne wannan. Ranar kai muka wai ne ka ga nan shigen gida ne. da ya bace da ya zo kai wuce Ta yamma za mu. a wuce Yi mana. Ya wuce ku wuce na. Ba ban ga ta bacci ba. Mubarak ya zo ku wuce. Ai Mubarak na zuwa muna wucewa. Ana ni haba. Ni na isa. To, je muna nan yayi. ai ba ta malami lafiya la ilaha mutanen birni lahiya lau wallahi laha kalau me faru ne Ba nan bane gidan Mubarak dan Kano. ina Nan. la ji mutanen birni kai la wa ka kunan mutanen birni neman dan kada maka ruwan nan kuma an ce mu yana nan ciki An ce mu nan ne ma gidan shi. to wa ka kunan gurin wani mai wani abu mai abin nan mai taya uku Wanda ya kakira a shu. ya ka kama magana me wani su ka san mutanen birnin nan kamar su magana ta hankali ka bari mu magana da shi an gane sai mu aka yi da mun zo bin ni za mu gani shi wa ka da ga ma wannan mai abin nan mai abin nan guda uku kai me ka kunan wa me faru kai ka ga wani abu nan kai sarki kai bari me ma kai kai ka ga mutane kai kai
Kai! Gidan waye na. Gidan Mubarak dan Kano. A ce kai ne rima kuma kana wallahi ko ni ba kai bane. Ya kusa ko gidan waye? Gidan waye. Gidan dan majalisa ne ko gurin gurin kama ko za a yi. Dan majalisa an ga gidan dan Kano. Gidan dan Kano. Na gidan. Nan mu ba na ga muku ba. Ko yanka ne zaka nan ni ba zan yadda in ban nan ba in ban ga Mubarak dan Kano ba. Kai ko iyali shi mu zo. Ai ko to ba na abu na kai. A saka ji yanzu dai shugaban bayani ne zan fahimta Wani kaya. ka gaya min sa Yarima ku kai kuɗaɗen nan. a tsako kamar manaji akwati da ka san mai gari ya ce in kula da shi To me ciki? a aje wannan ba mai gari Kai ba da wannan aji. tsaka magana ta zami ta hankali wannan ba Allah wanda gaban ni muka yi Ai, kai Yarima ba. magana shi kamar akwai ƙanshin gaskiya Kaga mai hankali. yawa Kaga mai hankali. to shi ke Kawai sai ka ga ni Za ku ji. a ce mu nan ne gidan shi. Wannan mai abun mai mai ta uku nan wannan kuma gida ma. To ci ta ku yayi. ilu Na'am. habibu Yarima. maganar shi kamar akwai ƙanshin gaskiya Mun zuwa muna nan. Kuna nan. Ga to kuna nan shi ya to. to shi kenan sauran kuɗin da ke wurina ba ta mai gida ni in ba ka su ci uwarsu a zan baka jikata Wani ya to mutum ku zauna shi ya saka mu jone kaunar da mun kai wa Mubarak za mu je magana la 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 Mubarak Ba ku sani garin da kuka zo. a tambaye Yarima. Shi ne sani muna muka sani. Ba ku sani garin da kuka zo. to da dai can baya kwanaki na ji babanmu mai gari kenan yana magana akwai wani sada ya kai shekara nawa garin nan tunda ya taho yana banni sada yana banni kuma yawwa Na gane shi. Ya kai shekara biyar garin nan. yana ma iya wucewa sada ya zama shi Ya san shi. ka san shi Ko ba makawa. Sada ko ya san wanda kuke nema. Allah sarki Yanzu da kai kore shi. Kowa san shi. zai kai mu wurin to kusa ku don da mutum dan arziki Arziki ne ba shi abin shi. wallahi Allah ga kayan ka Allah sarki Haka akai. Allah Amma ban sarki kanta ba. Bare ne ga. a dalla ku tsaya kai mu wurin shi wannan kare zai kai mun ji Yanzu. Yanzu da kai kore sada. Tabbas ba makawa sada san wanda kuke nema. Allah sarki Allah ka ba a sauƙi da ke Alhamdulillah. kai mai gode ba kada ya san shi ne abin da irin an san sada kan je sada Wani gari? Ko yan wani gari ne ma wai? Ɗan ƙauyen Tantagarya ne. Tantagarya. Tantagarya. Kaji an ce Tantagarya. Me garin Tantagarya baban su wannan babana shi ne mai garin Tantagarya. Allah Yari maka ta ko? wallahi ni sai Allah ya ziki na kawai da yan bani kuma ni mana da kamo ran sa yanzu Yan wasa. yanzu ta ya zami koko To. Yanzu ka ji ka kai. Wannan ne. kai yanzu mu ta wurin sada Gari wurin sada. Ka kai kurin sada. to kuma je Ta. Mubarak ɗan Kano ɗan Kano mun yaba ana gobe masu wasan shirye-shiryen Hausa za su zo garin nan za su fara wasa. Wasa suka ci ba? Ma liman, a nan fa na zo na zanar da kai na baka wani abu. ka ci kuɗi liman Shi! daga yau ba ke ba shi alkur'ani babu ne ya yakun kira Allah gafara can ya indo ko indo kana so na Ina son ki. me za ka min da zan tabbatar da kin jarumi ne yanda zan manta da shakundin Haba Indo. Wa zai kalli zuƙeƙiya kyakkyawar yarinya kamar ke ce baya son ta.
daure miki daga isa muku ku jefa miki rijiyar nan jefa rijiyar can kai ya hakuri wallahi yaron nan ba zai kuma ba shi ba ya ta shakundin din ne ya ce yana son ki Ni ba ya ce yana so na ba ni ce nake son yi. gaskiya magana ta Allah yan wasa sannan ba sa kyauta ba ka santa me za ka faɗa na tsane ki ba na son ki me kuka zo yi nan anan gun Kana son ka. yo wawinki Juya mai. lafiya abin da ya samu da ɗanka karke zargin kuwa kawai ka zarge ni mai gari ne yake neman ka yanzu nan me ya faru muka je kaji ba a kamu rabon gado kamar yadda ake kamun karasa Ai na ka samu iya. rawanin mai garin Ko dai ka fara son Indo ne yanzu. me kawo ki nan Ni kawai ka fita daga harkata. ta shiga uku fa ni na me to ban sani ba ko a asibiti aka yi mana canji Ni fa gaskiya zuciyata na ji ta fara son shi. na rantse da Allah sai na yi kisa Shakundin hadda ni? ni ma ba ni zan tantance ba danko ne zai tantance Kana dai son na ko? ina sake zo Zago min mai gari. me gari na amsha kundum na kun tsinduma hawa uwarka me kuke so ai mai Wannan shiri mai suna Shakundum zai dinga zuwar muku a duk ranar Juma'a a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Za mu fara ɗora muku shi daga ranar 22 ga wannan wata. Kada ku saki a baku labari. yarinya in aka aure ta to da ta ga miji zai mai da ita baiwa to ta mai da shi bawa in ya kai hannu yin ware ta gaura wata gidan sawarawa Mazan ne basu da tabbas yadda kika san a teburin cata aka ciyo su. an yi miki faɗa kira ma mana ni kike gaya wa haka me kika yi ma kike tambaya ta amma ba ki ba sani cewa kun gurma jiya ina bace da yau kana ji kana ce maka wani ma ba gidan zawarawa cakwakiya da turka-turka cikin sa lallai zai bambance maka menene bambancin zawara da kuma ɗan mata aka zalika idan aka samu kunnen kashi menene dalilin haifar da su gidan zawarawa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ta cuce ni ta kashe min aure. Kai ma Allah ya shirye ka. Dan kai ma din kana bukatar shirya. Ni abun Allah nake neman tuba ba gun wani kato ba. kato ni ne kata Shafa ka ji. ya tunga kuma ya basu goyon baya mahaifinsu ne amma kuma kashi daga misali ya daura kuya ne ta tana ci masa ganda menene sirri kuma menene dalilin haka ko alkali ne ina sai da kyana ko ake shari'a ake ji ta ne sai mun kaza ki ne zabga mata bariya gidan zawarawa kamfanin Kintata TV suka dauki ranka muku wannan katatan shirin mai suna gidan zawarawa Wanda yasa kuka da zawarawa ne? Me matsalar ku da su? Baka zuwa ka bada ka karbo bashin kaza? Bana nawa ne zaka maida mu? kura ce ke da za a karbo bashin kaza gidan zawarawa mashirin shirin sabi Abdullahi Bici ba da umarni Ismail Khalil Ja'in Mahi gidan zawarawa kawo kitan gida duri ne A kan mahaifiyarka zan huce. Na rantse da girman Allah mugun tsinan na duka zan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne zaki daga asal ma. da na kawo masara cewa ne ita za a rika ci kullum Kowa ya so sai aure ni sai ce gidan mu ba sa zama aure. turkashi lalle kan in nan aka fara turkashi lalle ko an dauko ruwan dafa kansu turkashi lalle mahaifinsu shine uban tafiyar su turkashi a ina gidan zai kare kuma daga ina ake bude kofarsa gidan zawarawa Ba zawara nan uwar shan banza. Allah ya baka sa'a. Haihuwa ta kai? Za ta zo kaina tana mun faɗa? Bashir sai ka sake ni. ba zan sake ki ba Bashir sai ka sake ni. ba zan sake ki ba Bashir in ka haifi cikin iyayenka, in kai ɗan halal ne, in kai haifaffe ne cikin Saude da Abubakar. Bashir ka sauwake mu. wannan shiri na gidan saurawa dama ce ta musamman da zaran ya fara fita kuna iya samun su a duk gurin yan downloading da suke fadin kasar nan baki daya gidan zawarawa wani gidan sai mai mukulli Kin san wallahi
wallahi idan ban zo gidan nan naku na dan samu background mai kyau ba na iya samu in post hotuna ne. Okay, sai ki tayi yayi. Mutum da ashe akwai saura. Sannu broda. Waye ya gaya maka cewa kana da saura har yanzu? Ko dai idan ki ne ba sa gani? A'a. Ai ni wani santalelen saurayi na gani a gabana. Ke ya kika gani? Ina zaka je a cikin daren nan? Get together za mu na abokai. Sai ina kuma? Nima. A taho min da tsaraba. Ya'ya mata fa jari ne. Wallahi ga waɗanda suka san amfanin su. Ya wuce waɗannan yaran na social media? Yara ƙanana sa'annin jikokinka suna haska surar su kai kuma kana bibiyar su kana kallon su? Ke abin da baki sani ba. In Allah ya maka baiwa ka gode. I'm exhausted. Wallahi. Dan huta. Na rantse da Allah ba da ban ina da abubuwa a cikin wayannan ba da a gaban ku zan ragargaza ta. Saboda me zaki fasa ta? Saboda na san zan mallaki wata a yau din nan. Your wealth and your children are only a temptation, whereas Allah with him is an immense reward. Ni ban dauki sarƙar ki ba saboda wallahi na fi karfinta. In kin san ke kika dauki sarkar ta ki fito mata da ita. Kuma ni ban dauki sarƙar ta ba. Sarƙar 350 idan ina so postin ɗaya kawai a aiji ya isa ya siya min daranta ma ba ita guda ɗaya ba. Ki sai sarka ki bani kuɗi. Ba ruwanki da inda na samo ta. Ba fa sauran irin kayan da na saba kawo miki bane. Wanda Allah ya isa su ma za ta iya kama ni. Amma ke ba karamar ɗan iska ba ce wallahi. Na ga gidan nan ba kayan abinci don Allah ka taimaka ko sau ɗaya ne in sa a kawo ko da buhun shinkafa ɗaya. Sun ki taimake ni? Ki tuba idan Allah ya baki miji ki aura. Wannan shine taimakon da zaki yi. Wallahi zan fasa miki baki yanzu. Allah ya ba ku hakuri amma kawaye na iyayen su ba haka suke musu ba tarare suke yi. Suna musu addu'a su kuma suna ba su abun arziki amma baba ya iya jare da nuna masa irin arzikin da Allah ya bini. Suraya kin fi sati fa baki nan. Ko uwata da ta haife ni ga ta kina kallon ta. Ba ta mun katsalandan a cikin al'amuran rayuwa. Mun shiga uku. Sa mata ido nake sai abin da ta ga dama take yi domin alheri ne. Da kuma ni nan ma da ke gani. Rayuwar mu makaranta ce. Idan ka iya allon ka wanke. The ultimate gigantic house of blockbuster movies, Maishadda Global Resources Limited, at it again with another blockbuster. Sarki Goma, Zamani Goma. Social media season can ka ake yi. Wata ta zo ta yi da kai. An yi gub da ni din sai me? Suraya kawata ce ta yaka ne don ta cima wani manufanta. Suraya, I love you. I so much love Suraya. Sarki Goma, zamani Goma, da ke na fara da ke zanu gama. Da kai na fara da kai zanu gama. Sarki Goma, zamani Goma, littafin soyayya ta kai dubawa. Kai ne farko kuma ƙarshen labarina. Kai mai sanya barin zance, lallai soyayya ce. In yadda asara ce kai dan Allah ka dace. Sarki Goma, Zamani Goma. Sai cewa ake kin yi wa maman kawarki sinacin? Honorable nawa, shi yasa nake ƙara son ka wallahi. Kuma ku yarda da zancen nan da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ba? Gaskiya kake baya ji abida. Me ya zafi haka da zaki ga bakar magana? Sarki Goma, Zamani Goma, an MM Haruna's film, written by Yakub M. Kumo, story built up and produced by the king of the box office, Abubakar Bashir Maishadda, professionally directed by the king of Kano, Ali Nuhu. Zan raunata ta. Banda kisa. Takardar mace ce. Amma kana daga cikin san wa'inda za su tafi aikin hajji wannan shekara. Da wani kuɗin kika biya mu aikin hajji? Da kuɗi na mana baba? Wace sana'a kika samu? Sarki Goma, Zamani Goma.